Jarumi Ali Nuhu ya yi magana akan Kannywood gabaki ɗaya, wanda kuma mutane suke cewa yana da girman kai. Jarumi Ali Nuhu ya ce da bai sa girman sa industry ba da yanzu industry gabaki ɗaya ta tarwatse kuta kuma ba a samu jagoranta a cikin ta ba. Amma haka mutane wa'ansu suke zagin sa a duniya sai su dinga cewa yana da girman kai. To shi ya karyata akan abubuwan da mutane suke faɗa. Tabbas in kana ganin haka to baka je ka zauna da shi bane ba, dole ka ce yana da girman kai. Amma ya ce mutane dan Allah su yi hakuri su daina mai irin wannan tunanin, wanda kuma suna ganin 'ya'yansa cewa in 'ya'yansa suka tashi su ma haka za a dinga faɗa musu ne, a dinga cewa babansu mugun ɗan girman kai ne. An sani cewa industry wata aba ce wadda matan cikinta su suke ɓata ta, ko kuma a ce mutan gari su suke ɓata wannan masana'anta ta Kannywood gabaki ɗaya. Kuma masana'anta ce wacce take sakin manya-manyan abubuwa da kuma abubuwan da ya kamata, amma kuma zage-zagen da ake yi a jikinta ya fara yin yawa, waɗanda kuma har ya fara juyawa masu tunani kwakwalwarsu gabaki ɗaya.